A da Allah mai gida da farko mai sunanka? Sunana Abubakar Muhammad wanda aka fi sani da ajiya a bakin makera. To ko mai ji hankalin ku zuwa PDP a wannan lokaci? Jami'ar APC mun shiga yawon kamfen gari duk yawon kamfen na Damaturu ba inda ba a je da mu ba taɓa mana komai ba abin da aka taɓa yi mana a jam'iyyar APC. Mun canza shawara daga zuwa APC mun dawo jam'iyyar PDP. Mun je Damakasu an jefe su, mun tsaya mun nema musu yancin su, mun kwace su, mun sa motocin su sun fita bayan gari, muka fito da kafa, ana jifan mu ana me muka tare musu, muka dawo da su, ba su taba mana komai ba har yanzu. In ba a mana yanzu bai wuce za a mana. A gari kana tafiya, abokananka za su kalle ka, wane siyasan bana da ku take yi, ba ni nawa ko barin turo ma akawun nan ba, ka tura mu nawa. Tun da ake tafiyar siyasa a Damaturu, in dai kana kwarkwara inda aka kwarkwara siyasa ba inda ba je da mu ba wanda bai san mu ba taba daukar kudi an bamu ba inda muke tafiya a cikin mu babu wanda aka taba daukar naira 5,000 aka bashi a cikin tafiya daya. Sannan kuma tafiyar su ba mu taba neman wani alfarma wajen su kora guda daya ba. An bar mashin mai taya biyu muna yawo, mun je bakin CID an kama mashin namu, mun nema karɓa mana mashin namu an gagar karɓa mana mashin namu, shine kaɗai alfarman da muka taɓa nema wajen su. Don haka muka canza shawara daga jam'iyyar APC mun dawo jam'iyyar PCP. Ba abin da suka mana PDP, riga ne suka bamu, za mu iya cire rigansu mu ba su kayan su, ba komai bane, babu abin da zai faru. Nagode. PDP